अब ए चिंगी ये चिंगी तब तो खबर शु Sintawara tangam sin minuri chune bashi chune bashi mata babara obara lasra kade dana warza pamahadi khasha ya turi gungati gati turi gungati aw tata chavel chirerat kabamaya na yakaman khabar ve chirerat tul tawan de chune bashi ya bashi chune bashi umba puha zan wajale wanai Cigaret ke nuhilapiyu ya turi gungati babar azam darna da nunda sawaya ya kala ka badla waris ta katatu chitina partuguna wistaliwa no badla purashwa aw ya khaira sara khabara khatma kisa khatma aw ya rani dusani shuru shida tizrak ke khapa gora nashi ya turi gungati ya barbai babar bai aw patatu de akhtar bai mubarak tisha mubarak tatu kutina da khaira sara badla waris tala tasu ne partuguna wakriwul aw tasu te da khaira sara posta ke chamru basila yana dunia tamu sharmawal san sai kar mo sara wako no mubarak mo shate le bara zama mina da sara ya babara manana na shi khana da kaka bakiya au tata me mace da wa bakiya we a kuri suri tana manana ke zaman ga da khaira sara daga dishni azadi na rifta daga me jan wuce wuga to padi ki rata mubaraki ra ka mun da support ku no da jata manana da khaira sara ha no bangaliano ma zaman ga las pride zaman ga laman pride au zaman ga partuk pride zir pul kar ka wi khpul bakau alu balu babar bayu da shi da kiyo ta fari da ma manga di da wake up na wakaliyu au manga da khaira sara pozera tunu ba garuzu au ta khabara khota malang baba ta bazu au ta vizula ta mula badarwane ko siyo me cham da khaira sara wana gatai da di bangalanu azar ba mu wahi ya turi gungati kamanga azar wa hulu no da waziristan khalku azar ba wa hulu da buluchistan da khalku azar ba wa hulu wudu wad ba da tira da khalku azar wa hulu wudu manga azar no wahi mun ta kai da zam duwa kare da ya turi gungati wiyala ba khabar shi ki da Bangladesh da jadu darwazi la warshi man sara zulum shebe da mun ta di insaf mil taushi au da khair sar no zama la sprida zo khut kashi kuma au zama azaram ta pasi wo man ka gar shu ta ba shu pas makana na watulu da wal kab na watulu ya barbai ba barbai da ta su da lasa awo program to warn gaya